wallahi wani yaro ne. Ina kan titin jirgin ƙasa ba. Sabila da shekaran jiya mai adaidaita sahu ya kaɗe ni ya ban naira 50. Ina titin jirgin ƙasa. Ko jirgin ƙasa za ta kaɗe ni ta biya ni mai kyau. Amma yaron na ya zo ya kore ni. Yanzu kun kai idan akwai labarin kuɗi. Zai mun hanyar wasu kuɗaɗe ne. Gurin shi dan je yanzu. Kai yanzu Superman saboda kuɗi ne zai sa gaje ka zauna saman kan titin jirgin ƙasa. Kuɗi fa aka ce fa ka bari ni kai kana son ka bata min lokaci ma ni gurin kan shi dan tafi yanzu ni nayi gaban nan Allah ya kiyaye. Kudi. Kudi. Yau wata harka sai kana da kudi. Ga wanda dai makalin din kudi kawai ka zo kana. Salamu alaikum. Sayyidi ana rasulu masu kwana zikiri. Na ji an ce kana nema na maganan kudi. Ba dole in neme ka ba. Ka san duk inda harkar arziki take. Gaskiya. Nan muke. Ko? To sai na samu labarin an ce mun ka zaɓu da abun duniya. Ina son kudi. Dawowa ta da kwatar waje an san ja maka suna. Wallahi tsakanin dan adam da kudi. Kuɗi kake so. Magana na kudi. Kat kenan. Yanzu kai kana so kai kuɗi. Yanzu me na ji an ce kana nema na kamun hanyar wasu kudi. Ni ba wai hanya zan maka ta kaje kai aiki ni hanyar kuɗin da zan ma hanyar su. Idan Allah ya taimake ka in dai ka aikata abin da na gaya maka. Kana shiga cikin ɗakin da an kammala aikin kana buɗewa ɗakin zai cika da kuɗi. Kuɗi damu. Kana wasa. Gaya mun. Za ka yi? Kuɗi ba ka ce gaya mun. Yanzu ka shirya? Daga nan in ka gaya mun aikin ko dan tafi. Aboki na kaga duk san kuɗi na ka san na fi ka san kuɗi. Na ka wasa ne. Kai! Kai kwata na ne ma. Ni daga nan har Kamaru dan tafi a kafa. Har Kamaru. Gaya mun ba ni labarin in je in samu kuɗi. Ni an gaya mun amma na kasa. Abin da ake bukata in dai kana so ka samu kuɗi. A jejin Kamaru akwai wata kura. Tana nan a cikin namun daji amma ita kuran nan wani ikon Allah kwai take ba haihuwa. Shiga daki ka komi daga nan ka wuce samu kon kuran nan. Ba maganar adda ba. Takaddar zan dauko maka gaba ki ɗaya lissafin iya cikin ta. Bari in dawo. Sai kana da kuɗi. Can ba ka iya komi sai kana da kuɗi.